Ni da nake so ka kawo mata 'yan dagwas da farasal ne da ka taba jikin ta jini ya fito mulmul in gansu 'yan duma san kowa kin wanda ya rasa da ɗigo min tsofaffi ai dole ka rasa kuɗi su tsofaffin nan fa shan mai ne da su ana kan wallahi bala'in shan mai ne da su da nake son ka kawo min yara in gansu sun ci sun koshi ga su nan kaman ka taba jini ya fito. Ai shi sa umma ne dabara nake kasi gidan ki dinga ganin su ido na ganin ido ganin rana ba na dare ba. Duk wacce ta yi a ciki in mata tik ita zan kawo a aure ta. To shikenan. Gubu da ita umma. To ba matsala. Duk ka dinga kawo su ina zabe. To. Ina zabe ina jajjefa musu blue biro. Ina jajjefa musu blue biro ina zabe. Har a kai karshe sannan fito maka da guda. To umma to yawa kina da account na umma ki sa mun saboda wallahi kudin babu komai ya kare. Kar ka ji ko da zan tura maka. To shikenan. Allah ya so zan tura maka. Je kawai Allah ya saki. To ai umma ta ba ta da matsala. Wallahi haka muke. Dan wa nake neman kuɗi to ai dan ku nake nema saboda haka kaka ji komai kwantar da basira. Aha. Kana jina? Ina jin ka. Kaga dai duk duniya bani da aminin da na yadda da shi nake zuwa gurinta da shi ko? Haka ne. To dan Allah dan Annabi kamun afuwa nan da awa daya zan fito ka dan jira ni a kuma abin da nake so da kai ka toshe kunnenka sannan ka rufe idanka babu zuwa leke. Sai ka ce makawo ko kuma wani kurma? Ai ka ji matsalarka. Ai kakka kuskura ka ɗauki halin rasaki yana da matsala munafiki ne. Shikenan ba ka da damuwa. Haba da Allah. Zan ma ka zama wayo. Ai duk wani abu da ake yi ai normal ne ba ka da damuwa. An gane ma. Sai ka fito. A gaishe da ai. Baby. Ai ka makara. Karfe nawa yanzu? Wallahi baby ki yawo. Kin san abin. Tun yaushe muka yi waya da kai. Yanzu kuma ka ga gashi an kira ni zan fito. Amma ba wani dadewa zan ba zan wuce awa 2 ba zuwa awa 1 da rabi. Sai dai gaskiya sai mu waya da kai. Kaga da daddare sai mu haɗiya kuma ko? To shikenan. To ai na ga ka haɗare ba kaɗan mun gure shi. Haba ko. Shikenan yanzu mu wuce sai in je in ajiye ku ko? Daga nan sai na wuce ba. Ina dawo sai na kirawo ku ko? Mu je. A gidan hada-hada, a gidan hada-hada, a gidan hada-hada, hada-hada, a gidan hada-hada, hada-hada, a gidan hada-hada, hada-hada. Da sunan baba? Da sunan baba? Me kake yi ne kuma haka kai zaman? Wallahi baba. Ya gari. Alhamdulillah. Daman yanzu ka fita kuma kai ai tafiya da yake. Tafiya zan yi zuwa ne na dawo. Dan haka mai unguwa ga yara. Wannan amini na ne. Dan haka shi sa dan haka shi sa na zo da shi. To gashi ka gan shi. Na gan shi. Dan haka ni tafiyan nan da zan yi dan Allah gashi nan a rike shi amana. Na'am. Duk lokaci ka dinka zagayowa dan Allah kana ganin gidan nan yanda yake gudana. Na'am. Kuma saboda kai zauna shi kadai zaman kadaici. A samu wani wanda ake ganin an aminta da shi su zauna su yi. Kaga makarantarsa da komai sai ya dinka zuwa kuma duk lokaci bayan lokaci dan Allah sai ka dinka zagayowa saboda dai a dinka ganin me yake faruwa a gidan. Kai kuma sai ka kiyaye. In Allah ya yarda. Wannan kamar ni ne duk da bana nan kamar ni ne na gaya maka kula ka kula to gashi nan ranka ya daɗe. To a take na karɓi amana da ka bani ta kula da gidanka da kuma ɗanka. Kai ɗan alhaji ka ji irin abin da mahaifinka ya gaya ma. Kuma ka ji abin da ya faɗa ka riƙe ka amana da kai da gidanka da kai da gidansa kuma ka kiyaye ka bi mahaƙanan mahaifinka. Allah. Kuma ba abin da za ka yi ba wai kuka za ka yi ba kar kai kukan addu'a za ka yi masa akan Allah ya kiyaye shi hanya
kuma Allah kai shi lafiya ya dawo kuma lafiya, kuma ya raba shi da sharrin mota da sharrin yan fashi da sharrin yan sinafi, kuma ya je lafiya ya dawo lafiya, kuma ka ci gaba da addu'a duk sanda kai sallah ka ringa roƙa masa Allah ya kare shi kamar yadda shi ma yake ne. Kana ji ko? Allah ji. Ka gane ko? Ba kuka za ka yi ba, addu'an nan dai za ka ringa yi kuma ka kula da addini, ka kula da sallah, kuma kaji ya ce kada ka yadda in kyale ka kawo wani amini wanda ba mutumin kirki ba, ka samu mutumin kirki mai mutunci mai addini wanne ya zamanto cewar ke da halaye na gari. In Allah kirki daman akwai wani malami da shi ma makaranta ce yake dan abun nan ne mu sauka da shi a nan kawai ya sauka a nan da kaga zama ɗaya dai guri ɗaya mutum ɗaya zama guri ɗaya ba daɗi. Ba daɗi. Alhamdulillah kaga a nan ma zai ringa koya maka karatun addini kamar yadda kake yin makarantar addini kuma kake makarantar zamani, kuma ba zancen hulɗa da mutanen da ba na kirki ba, tun da gashi dai ka ce za ka kawo wani mutumin kirki kuma malami kuma ustazu, to ka ci gaba da zama lafiya kuma ka ringa masa addu'a. Allah ya ka ne masa addu'a Allah ya tsare shi. Amin. Allah kuma ya shi maka albarka. Amin amin amin. Allah ya shi maka albarka. Allah kuma ya sa a wani duniya lafiya. Kuma a kula. Allah ya a kula zan koma. Zan koma. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Allah ya sa a wani duniya lafiya. A gidan hada kowa na hada. Abba daman kayana ɗinki a gindin mai kaba. Irin wannan daman nake so in samu yi wa shargale walle yau gashi Allah ya nuna mun ita. Bayan Allah nan yana cewa daman zai bar garin na ce to gidan nan fa na ma fara canza masa suna zai koma gidan hada-hada. Yanzu za a yi abin da ake so in saki koma waye yake so ya sauka a gidan nan ya sauka, ba wani malami da malamin me koma waye sauka sa zan yi da karuwan da sauka sa zan su zo su zauna a nan mu haɗu mai washe gale walbulan ba ruwa na da wani abin nan za a yi gidan hada a gidan hada kowa na hada wancan hada waccan ma ita ma hada kowa hada har kai ma na yin hada a gida yau da gobe da ma sai Allah ku zan tattara karfe 12 yanzu wai na yin wanke-wanken da su tattara mun robobin nan ba da a'a ita wancan na aiki da ita ma tun da su shashashar banza shi kuma wancan dan banza shi ma shashashar